Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da shigowa wannan channel ta mai albarka wato Magic Tech. A yau za mu kawo muku yadda za ka samu followers na Instagram. Amma kafin mu shiga wannan bidiyo ka daure kai mana subscribing, sannan kuma kai mana like, sannan kuma ka manta ka danna mana alamar karrawa. Ka gaya mana ra'ayinku a comment. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanku da shigowa Magic Tech. Idan farko dai idan kana so za ka samu followers na Instagram kamar da kuka gani, gashi nan bara mu shiga mu nuna muku followers na Instagram. Sunan Instagram ɗin zai bude mana, yana mana loading ne. To gashi nan zai kawo mana ga profile, kun gani username ne, sai ga followers din, followers 52 kuke gani, following kuma shi ma dai gashi nan kuna gani 43. amma idan muka zo nan muka je, zaka je browser ka, zaka yi searching wani website Instamoda. gashi nan mu already muna cikin website din ne, gashi zamu danna kai akan nan login with Instagram ne. zamu aje muku link din wannan website din a comment na farko, ku shiga ku danna, zai kai ku blog din mu inda ku ga wannan, inda ku ga link din wannan website din, za ku danna kai zai kawo muku wannan website din insha Allah. gashi nan mu nan mun saita username da password din mu, za mu danna akan wannan, tunda wannan din ba na turanci bane ba, za ka danna. To da farko zai kawo ma wannan page inda kake so. da farko idan kana so zaka samu like ne na farkon nan, naka danna inda kaga an sa 50 nan. idan followers ne na biyun nan, idan comment ne na ukun nan, idan kuma kawai ga sunan dai kala kawai mu followers muka zo, za mu danna wannan mai mutumin mai plus wanda ku gani alamar follow. za mu zo nan, za ka saka Instagram username ɗinka, gashi nan mun saka mu Instagram username ɗinka, za ka zo ka danna akan wannan abu. da ka danna akai zai kawo ma wani page. idan kai kasa ka gani ya kawo mun kan profile dina na, to nan za mu saka nan, kamar sun ce mana musa lambobin followers din da muke so. za mu danna kamar muna son followers 50, gashi mun danna. kamar yadda kuka gani gashi nan yana nuno mana, yana shiga. amma bara mu katse wannan, bara mu dan tsayar da wannan bidiyon, idan ya gama sai mu nuna muku. to gashi nan mu namu ya gama, nan mun dan tsayar da bidiyon ne, mun jira shi ya gama. amma kai idan farkon shiga ne, za a ga yana ma loading sosai. gashi yanzu za mu fita, za mu tafi kan Instagram din mu. gashi mun shiga Instagram din mu, mun tafi Instagram din mu. kun ga kakku da kun ga followers 52, bara mu yi fresh, kun ga ya koma followers 112. kun gani, kun ga wani abun mamaki, kun ga followers din da suka turo mana kamar ma sun haura 50 din da yan kaɗan. kun gani, to wannan babbar dama ce da aka samu, ka samu followers a Instagram. da Allah in wannan bidiyo ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar like, sannan kuma kai subscribe.